kwanaki 2 kenan bayan da aka gano tare da fara haƙo zinariya a wani tsauni da ke kusa da sansanin sojojin Amerika da ke cikin garin Agadez. Bayanai sun ce yanzu haka mutane sama da 2,000 ne daga sassan ƙasar Nijar ke wannan wurin suna haƙo zinariya. Shaidu da dama ne dai suka tabbatar da wannan al'amarin. Ta yi muleka gidan mu na tsuntsaye muka ga zinariya kusan dutse muka ganta watsi. Da muka ganta watsa muka zo muke tawo watsa ta bisa hanya. Sai muka zo da ma muke tawo watsa ta bisa hanya. Ba mu san mice ce ba. Sai da muka zo gida aka ce mana zinariya ce muna raba ma yara. Tun kai hamu dama akwai wanda suka samu. Malama Maryam wacce ita ce babar yaron da ya fara samun zinariyar ta bayyana yadda suka yi da zinaran. Mu yara da suka kawo min ita suka ce min wance zo ki gani na fito daga likita haihuwar diyata suka zuba min ita nan da na dibe ta naga kamar zubin ta nace anya gaba zinariya ce bakin ta kenan. A ni dai har mun tabbata ita ce haka nan ne muka ko amsa abin da muka amsa muka taho. To sai dai lura da yadda ake samun kwararar jama'a a wannan wurin yasa gwamnan jihar Agadez daukar matakin haramta haƙar zinari a wannan wurin musamman ma dai bisa dalilai na tsaro. Magaji Mamman Dada gwamnan jihar Agadez. An samu zinariya ba a samu ta ba ne ma ne ake a daidai wurin da aka ce aka samu ta nan ne hilin jirgin Agadez yake kuma da bangaren shi inda jiragen sojawa da na neman rahoto suke tashi suna sabka. Kenan ba za mu amince ba a yanzu a je nan da diga da Hwantariya da Felo tana yawa zuwa gaba da Anjan cewa an zo ana neman zinariya a wannan saboda hujjoji na tsaro a yanzu ba za mu amince ba a ce kariyar sauvage ta samu gindin zama a wannan wuri. Mun sa Mary ta ɗauki matakin wayewa mutane kai na cewa su yi hakuri da wannan wurin ba mu bari ba a taro a yanzu ko musamman abin da zai iya faruwa nan ne wurin sabkar jiragen mu na soji. Jama'a a Agadez su yaba da matakin da gwamnan ya ɗauka na dakatar da haƙar zinaran. Abu da sunana matakin da aka ɗauka ya yi daidai saboda in dai an ce zinariya ce cikin gari kuma kusa gaskiya akwai matsala. Na ɗaya kaga sata sai ta yi yawa da 'yan kwatan ga da 'yan shaye-shayen da wani wane ne da abubuwa da yawa cikin gari.